wannan rayuwa sai ka rasa mace inda zaka je ka nemi kuɗi ta nan hagun zan bu ko ta damun ma zan bu oho yiwa ya sani amma dai ina nan dai Allah ya kawo dai rabo mu wannan rayuwa ka rasa gaba ta kuɗi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Ina gaji. A lafiya lau. To bawan Allah da Allah tambaya nake. To lafiya? Gidan wani Alhaji Ahisko nake nema. To mun yi zama da shi ɗan kasuwa ne tun a Lagos. Okay. To sai ya dawo nan. Aka ce ya dawo nan Kano. Okay. To kuma shi ne gaba ɗaya ni an mun kwatancen ne. Kasan wasu ba su iya kwatance ba. Shi ne sai dan Allah dan Annabi da wani ne ya dora ni akan layin nan. Okay. To sai Allah kuma sai ya sa sai ne ga mota. Ai ko ka zo gidan. Da bishirinka. Goro. A ga in kai kwana can layin ka miƙe hannunka na dama kai kwana ka ƙara miƙewa zaka ga wani farin gida kana yin kwana kaɗan zaka ga wata rubatsiyar mota an tsohuwar ajiya ce ta daɗe a wajen in ka ƙara miƙewa kana yin kwana sai wani kududdufi zaka tara kana wuce kududdufin sai gida. Kai malam wannan wani irin kwatance ne wannan ai shi wancan da ya min kwatance ni ba irin wannan kwatance mai kamun kwatancen kan gaba kan baya. To ni na rasa anya wannan kwatancen naka kuwa bawan Allah lafiya. Ai wannan kwatancen naka da nema yanzu kai wannan kwatancen naka kai wani iri ne ko har jaririn da aka haifa yau ne ai sai ya gane wannan kwatancen. Ai ko fulani ba sa irin wannan kwatancen. Yana fa akwai an ce wajen ya bude shi ya kyandale shi ana gurasa wane ne komai da komai a wajen dan kasuwa ne babban mutum ne. Kai ka san to gaskiya Allah dai ya kyauta ka san an ce sai dai ka ga mutum a riga amma kwakwalwa ba a sanya take ba. To gaskiya wannan kwatancen da nema. Gaskiya bari je sake tambayar mutane. To sai ka je mutane ba sa ganewa wannan kwatancen ina wani